So guys, yanzu nan na yi recharging a wannan platform na SMG. Na yi recharging yanzu sun samu kuɗi na naira 10,000 gashi na. So gaskiya wannan platform kan mi wasa da wannan platform na SMG. Platform ne da suke ɗaukar dogon lokaci. Kamar yana abin da za mu samu, mutum ya sa 10,000 500 zai samu kullum. So kamar dangare na abin da za mu samu gaskiya. Referral commission ɗinsu kuma shine 15% level 1. Level 2 na zan 2% ne. Idan ka kawo mutum ya yi rijista a ƙarƙashin ka, za su baka 15% na abin da ya sa. Sannan akwai wata game da ake buga lottery ga tana. So duk wanda ka gayyato za su baka wannan game ɗin ka yi. So kuma lower limit ɗin wannan game ɗin abin da za ka iya samu kaɗan shine naira 1,000. Har miliyan ɗaya za ka iya ci a wannan game ɗin da 200,000, 800, 20,000, 10,000, 4,000, 15,000. Lower dai shine naira 1,000 abin da za ka iya ci a wannan game ɗin. Higher kuma shine 1 million, za ka iya cin 1 million. So game ce ga tana. Indai ka gayyato mutum ɗaya sun yi recharging a ƙarƙashin ka, kowane mutum ɗaya za su baka wannan game ɗin ka buga. So yanzu ba zan je in yi tax. Gunga naira 10,000 ga tanan naira 10,000 a cikin dashboard ɗina. An je in taɓa VIP. So dama mutum ya rijista wannan za su dinga baka na furin ne tsawon kwana uku ba za su sake baka ba. Yanzu zan je ne order gashi nan. Kunga 10,000 zan je ne order, za su kwashe mu ita gashi nan. VIP recharge successfully. So bari ka gani, za ku ga sun kwashe mu. Okay na guys, yanzu zan je ne daily a tax dina. Za ku gani zan nuna muku gashi nan abin da za su dinga bani. Dai aikin da zan musu ne naira 100 guda 5 gashi nan, shine za su ban 500. Posting ne kawai zan je na yi. To bari je ne posting din daga. Bari je gashi nan na taɓa receive. Zan je ne musu kawai subscribing ne, sai na subscribing din sai na screenshot. So yanzu zan taɓa tax gashi nan abubuwan da na taɓa gashi nan guda 5. To zan je in ziyarce su a YouTube channel ɗinsu. Zan ziyarce su a YouTube channel. Zan taɓa YouTube. Zan je ne musu posting ne. Wannan kuma na yi subscribe don danna kawai sai ne screenshot. Shi kenan abin da zai sai ne yana fito. Na fito. Gashi nan zan taɓa back ɗin nan. Bana da uploading ɗin hoton da na ɗauko. Hoton da na ɗauko na yi adin ɗinsa. Gashi na yi submitting ɗinsa. Saura ɗayan ga wani nan ma. So duk iri ɗaya ne ma, da kayi guda ɗaya shi kenan za ka je duk kai uploading ɗinsu. Shi ma bura ne submitting. So guys, gashi nan na kammala tax ɗina. Tax ɗin da na yi sun samu aikin da ne naira 500 yanzu. Minimum withdraw dama shi ne 1,200 da kuɗin ka sun kai 1,200 za ka cire in kana VIP1. In ka yi depositing kenan, dole sai mutum ya yi depositing. So shi dama tax ɗin za ka zaba aikin da kake so za ka yi musu a TikTok ne ko a Instagram ko a Facebook. So ni na zaɓi YouTube ne. Gashi nan complete sun samu naira 100 gashi nan din nayi sun samu. So gashi nan dashboard ɗina yanzu naira 500 ce da ni.
10,000 da na sa yanzu kullum 500 za su dinga bani. So gobe insha Allah zan je na withdraw 1-2 ne da minimum withdraw din su. Za ka withdraw kuma wannan platform gaskiya suna ɗaukar lokaci ba platform bane ba da za mu raina fa abin da za mu samu daidai enough. Gaskiya suna jama platform ɗin nan a yi kokari a je a yi recharging a wannan platform wallahi. Sannan wannan lottery ɗin da nake gaya muku duk mutum da ka gayyato za su baka ka buga wannan game ɗin. Haka iya samun daga kan 1,000 har zuwa 1 million. An dai ka gayyato mutane sun yi recharging. Ai kokari a je a register wallahi. SMG ɗin nan fa gaskiya platform ne mai inganci. Kan yi wasa da wannan dama. Ni ban gaskiya a kwanan nan dai gaskiya ban taɓa samun platform dai wanda na yadda da shi kamar wannan platform ɗin ba, saboda kamar irin su BCM ne, irin su Amazon suna jimawa sosai. BCM yanzu sun kai wajen wata 3 fa har yanzu suna nan suna payment. So guys, gashi nan na kammala tax ɗina. Tax ɗin da na yi sun samu aikin da ne naira 500 yanzu. Minimum withdraw dama shi ne 1,200 da kuɗinka sun kai 1,200 za ka cire in kana BIP1. In ka yi depositing kenan dole sai mutum ya yi depositing. So shi dama tax ɗin za ka zaɓa aikin da kake so za ka yi musu a TikTok ne ko a Instagram ko a Facebook. So ni na zaɓi YouTube ne. Gashi nan complete sun samu naira 100 gashi nan da na yi sun samu. So gashi nan dashboard ɗina yanzu naira 500 ce da ni. 10,000 da na sa yanzu kullum 500 za su dinga bani. So gobe insha Allah zan je na withdraw 1-2 ne da minimum withdraw din su. Za ka withdraw kuma wannan platform gaskiya suna ɗaukar lokaci ba platform bane ba da za mu raina fa abin da za mu samu daidai enough. Gaskiya suna jama platform ɗin nan a yi kokari a je a yi recharging a wannan platform wallahi. Sannan wannan lottery ɗin da nake gaya muku duk mutum da ka gayyato za su baka ka buga wannan game ɗin. Haka iya samun daga kan 1,000 har zuwa 1 million. An dai ka gayyato mutane sun yi recharging. Ai kokari a je a register wallahi. SMG ɗin nan fa gaskiya platform ne mai inganci. Kan yi wasa da wannan dama. Ni ban gaskiya a kwanan nan dai gaskiya ban taɓa samun platform dai wanda na yadda da shi kamar wannan platform ɗin ba, saboda kamar irin su BCM ne, irin su Amazon suna jimawa sosai. BCM yanzu sun kai wajen wata 3 fa har yanzu suna nan suna payment.